Cin zarafin ƙananan yara tare da aikata ayyukan ta'addanci a Najeriya wani abu ne da ya zama ruwan dare a ƙasar, inda a kullum za ka ji sabon labari akan cin zarafi ko aikata ayyukan ta'addanci. Jihar Sokoto dai jiha ce wacce take ɗaya daga cikin jihohin da ke fama da waɗannan matsalolin, inda a shekarar da ta gabata aka samu wasu waɗanda ba a san ko su waye ba suka watsa ma wani ƙaramin yaro mai shekara 15 acid a fuska. Na samu zantawa da shi inda ya bayyana min yadda lamarin ya faru. Me ya faru da kai haka? Ina kwance ranar Juma'a wasu suka zo suka watsa min acid ƙarfe 9. To kamar kai ka taɓa rigima da wasu ko kuma dai haka kawai da suka zo suka yi ma wannan aikin? A'a ban taɓa rigima da wasu ba, kawai sun zo ne suka watsa min. To yanzu wani hali kake ciki? Yanzu gaskiya halin da nake ciki ina son a taimaka min a gyara min idona ɗaya, sannan za a gyara min nan da hannuna da bai miƙewa da fatar hanci. Nura sarkin Fulanin Arƙilla shi ya taimaka gaskiya tun ban gani ya kai ni asibitin Kaduna. Yanzu can ne za a koma a gyara ɗayan ijiyar. Gaskiya mamanmu wannan Mariya Aminu Waziri don Allah uwan marayu ta taimaka ta diba don Allah a gyara wannan idon ɗaya. Abin jira dai a gani shine ko mai hukumomi za su yi akan wannan lamari. Ƙarshen rahoton kenan. Muhammad Yusuf, Sokoto, Najeriya.